rantsi da Allah ya ana su mage wallahi ko shi ko ransa wallahi in bai bani kuɗi na ba ko sai na buga shi da wannan sandan in yanka shi da wukan nan wallahi tallahi bari ma an je neman sa wallahi Anas in maka fita ba sai na wular da kai wallahi wallahi Anas ina jiran ka sai ka man gudu na yi wallahi kowa ina jiran ka dan Allah bisa ka hakuri wallahi wa bisa dan Allah bisa ka hakuri dan Allah bisa wallahi tallahi bisa wallahi bata hanyar Allah bisa ka hakuri na kuskure wallahi dan Allah bisa ka hakuri bisa dan Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan Allah bisa ka hakuri dan Allah ka hakuri bisa dan Allah to ga hanya na ware bisa na gore bisa Ina subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun